Najeriya ƙasa ce da ta fi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka, wadda ake wa kirari da uwa maba da mama, sai dai a fannin masana'antu tana ci gaba da fuskantar koma baya. Baya ga arzikin al'umma, ƙasar ta kasance mai arzikin ma'adanai da yalwar faɗin ƙasa. Kazalika ita ce kan gaba wajen haƙo ɗanyen man fetur a nahiyar Afirka. Sannan ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe 10 da ke da tattalin arzikin man fetur a duniya. Wasu alƙaluman hukumar da ke sa ido kan rijiyoyin man fetur da ke cikin ƙasa sun nuna cewa a watan Nuwamban shekarar 2023 ƙasar na haƙo gangar ɗanyen mai sama da miliyan 1.2 a kullum, adadin da ya haura na shekarun baya. Sai dai wannan hanya ta fara zama babbar matsala musamman a shekarun baya-bayan nan. Wani ɓangaren da hukumomi ke ganin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar shine bunƙasa fannin masana'antu musamman ƙanana da matsakaitu, amma hakan na ci gaba da zama babban ƙalubale inda masana'antun ke ci gaba da mutuwa maimakon farfaɗowa. Makamashi jigo ne wajen tafiyar da masana'antu. Sai dai karancin wutar lantarki a Najeriya na ci gaba da yi wa masana'antun kafar angulu. Malam Abubakar Aliyu masani ne a fannin tattalin arziki a Najeriya, ya yi ƙarin haske akan hanyoyin da za a bi domin farfaɗo da masana'antu a ƙasar nan. Na farko zan ba da shawara wato a samu patronage, wato ya kasance 'yan Najeriya suna siyan abubuwan da aka yi a cikin Najeriya. Wannan shine shawara ta farko, saboda idan ka kalli Najeriya galibin abubuwan da 'yan Najeriya suke ainihin amfani da shi zaka ga duka products ne wanda aka kawo daga kasashen waje, to kuma wannan ya ja 'yan Najeriya suna biyan kuɗaɗe masu tsoka ga ainihin waɗannan ƙasashe da suke ƙirƙiro wannan abubuwa suna kawo mana su, sai ya kasance kuɗaɗen mu suna ainihin mutane can suke amfana da wannan kuɗaɗe ba 'yan ƙasa ba. So wannan ita ce shawara ta farko. Mataki na farko ya kasance 'yan ƙasa suna siyan abubuwan da aka ƙirƙira a cikin ƙasa. Idan yanzu za ka sha shayi to ka siya madarar da aka ƙirƙira cikin ƙasar nan, ka siya Milo ɗin da ko kuma abin nan beverages ne da aka ƙirƙira aka yi cikin ƙasar nan. Idan za ka yi gini to ka siya simintin Dangote ko kuma wani dai abubuwa dai duka na gida, ya kasance kuɗin mu duk a cikin gida suke circulating. Wannan kenan. Abu na biyu ya kasance akwai policies na gwamnati wanda za su yi encouraging wato zagayawar kuɗi a bainar jama'a. Ya kasance akwai an saki kuɗi in circulation. To wannan zai ɗan farfaɗo da ainihin al'umma, ya kasance suna da kuɗaɗe enough da za su iya siyan abubuwan gudanar da rayuwa na da kullum, wanda shi zai ja kasuwa su samu ainihin kuɗaɗen shigowa, da kuma a samu facilitation na kamar grant da gwamnati ke ba 'yan kasuwa musamman masu ƙananan masana'antu da matsakaita. Abu na gaba, ƙasa gabaki ɗaya kamata a encouraging entrepreneurship, wato kirkire-kirkire da sana'ar da take ta cikin gida, ya kasance mutane suke kirkira abubuwan da suke amfani da su na yau da kullum. To wannan zai taimaka a dawo da martabar masana'antu da ke cikin ƙasa Najeriya, ya kasance mutanen da ke cikin ƙasar suna da kuɗaɗe enough da za su iya patronizing junansu. So wannan su ne hanyoyi guda uku wanda nake ganin insha Allah idan aka mai da hankali, ba wai gwamnati kaɗai ba, duka 'yan ƙasa a mai da hankali kan wannan abubuwan. Masana tattalin arziki na ganin inganta fannin masana'antu wani babban jigo ne wajen samar da ayyukan yi ga miliyoyin matasa a Najeriya da ke fama da matsalar zaman kashe wando. Hakan kuma zai taimaka wajen tsamo miliyoyin iyalai da ke fama da matsanancin talauci a ƙasar. Ibrahim Kabirjani,